Sati biyu yanzu. Eh, Wane kalan abinci ne ko kuma ce ya kake jin kalar abincin nasu? to gaskiya abincinsu akwai abincin da na fara ci. Eh, Wani ban ma san sunansa ba dai. Wani masha Allah. abu ko mai bi kai tunda da za ka iya sanin sunansa wani abu da yake wanda za ga suna sai da shi kamar cincin ne ana fasa abu a ciki sai a zuba a ciki. Pani buri. Kamin su Pani buri ne. shi na gani ne sha'awa a kalar da abinci. Masu kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin mu na Zubadi TV Show. So kamar yadda muka saba kawo muku tattaunawa da ɗalibai wanda muke karatu da su a nan India. So yau ma muna da wani ɗalibi kuma za mu gabatar muku da shi kafin mu je hutu rabin lokaci mu dawo. Ga masu buƙatar admission za su iya bibiyan mu a kaf faɗin India domin nema musu admission. Ku kasance da mu, bari mu je hutu rabin lokaci mu dawo. Masu kallon mu barkanmu da dawowa hutu rabin lokaci. Kafin mu gabatar muku da babban baƙonmu, zan so ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan sada zumunta. Ku ci gaba da danna mana liking da subscribing da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Za mu gabatar muku da babban baƙonmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Zubadi mai bargo. Ko za mu iya sanin sunanka? Sunana Najib Lawan Isa. Najib Lawan Isa. Yeah. Masha Allah. Kai ɗan wace ƙasa ne? Ni ɗan Najeriya ne. Nigeria. Masha Allah. Nigeria, kana wani state a Nigeria? Ina Kano State. Kano State. Yeah. Kana karatu a India. So ko za ka iya gaya mana in brief wane hanyoyi ka bi ko kuma ce wane ƙalubale ka fuskanta gurin neman admission da kuma yadda ka shigo India? To farko dai ni na turawa ɗan uwana ne takarduna shi yana nan sai nema min admission. Masha Allah. To daga nan da ya turo min da admission sai na tafi Abuja sai na je na nemi visa. Haka ne. To bayan haka kuma sai muka fara processing yadda za mu to da muka samu visa. Masha Allah. Shine sai ga mu kuma mun dira mu a India. Alhamdulillah Allah ya cika buri kuma gashi an zo India. Masha Allah. So a wani makaranta kake karatu a India? Ina Bhagwan University. Bhagwan University. So ko za ka iya gaya mana ya kuke tafiyar da karatunku a Bhagwan University? Ina nufin karatu akwai wahala a makarantar ko kuma a'a da sauki compared to Nigeria? Ito ai is depend da yadda za ka je ka ce za ka yi karatu. Lecture dai gashi nan za a ma lecture sai ya danganta da kai yadda kuma za ka ɗauki abu. In ka tsaya za ka yi karatu za ka yi karatu. Kuma ka tsaya wasa za ka yi wasa. Gaskiya ne wannan. Shi ne. So kowa ina mutum yake sai ya sa niyya zai yi. Gaskiya ne. To ya batun su malaman masu koyar da ku 'yan India? Da Hindi suke koyar da ku ko kuma da Turanci suke koyar da ku? Suna koyar mu ne da Turanci suke koyar da mu. Da Turanci. Masha Allah. Masha Allah. Yanzu ka kai how long a India? Yanzu na ɗibi sati biyu a India. Sati biyu? Ka ce ma ba gama warwarewa ba kenan. Ban gama warwarewa. Ni na yi zaton ai kai irin wata biyu haka a India. Masha Allah. To ka fara samun ko kuma ce ka fara koyon yaran su ne? Mun fara koyon yaran su. Babu abin da ka sani a kalmomin yaran su? Na san dai irin dai in ka dai dan sayayya irin su a ce kidna menene haka ne irin su kitna. Masha Allah. Amma ga irin su gaisuwar su nan namaste da irin su apke seho. Amma a hankali yayi tunda sati biyu ne gaskiya dama sai nan gaba za a samu aurewar insha Allah. Allah dai ya sa karatun namu albarka. Amin amin. So game da bangaren abinci da ka zo tsawon sati biyu yanzu, wane kalan abinci ne ko kuma ce ya kake jin kalar abincin nasu? To gaskiya abincinsu akwai abincin da na fara ci. Wani ban ma san sunansa ba dai. Wani abu ko mai bi kai tunda da za ka iya sanin sunansa wani abu da yake wanda za ga suna sai da shi kamar cincin ne ana fasa abu a ciki sai a zuba a ciki. Pani buri. Pani buri yawa.
Panipuri ne. Shi na gani ne sha'awa a kalar da abincin su na je na ci. Masha Allah. Ya ma daɗi? Ba laifi ne, amma ba kuma ci ba. To kaga that means kenan bai ma daɗi ba kenan tunda baka kuma ci ba. Gaskiya bai mun daɗi ba. Gaskiya ne, ba matsala, amma nan gaba na san insha Allah zaka saba da abincin su insha Allah. Panipuri shi ma zaka ƙara buƙatar ka ci shi in Allah ya yarda. Sai kuma da na je wani restaurant aka ce me za a bani, na ce cikin biryani za a bani. Okay, cikin biryani. Wannan ni na ji daɗin ta sosai. Cikin biryani. Gaskiya ne. Dama wannan is normal, kamar abincin mu ne kalan na Najeriya. Sai dai za a ce kamar su suna dan ƙara masa wasu abubuwan sinadari na ƙasar nasu. Wannan gaskiya ne. So yanzu ka taɓa tun da ka zo India, wani abu ne wanda ka taɓa ji a ranka bai maka daɗi ba har kawo yanzu wannan lokacin, abin da ka fuskanta wanda bai maka daɗi? Kamar wannan gayan ya ƙara shigowa wallahi tallahi. Bro, we are making video. Yanzu ka kai sati biyu a India. So ko zaka iya gaya min, ko kuma ce zaka iya gaya masu kallon mu wani abu ne wanda ka zo tun farkon zuwan ka har kawo yanzu wanda bai maka daɗi a ranka ba? Gaskiya ito ni dai babu. Ko gurin tawowarka daga gida ko a hanyar airport haka ka shigo India? Okay, ba abun da akwai wani abu ɗaya da ya faru. Lokacin da na to da yake jirgin da na hau, to a jikunkuna na da na to da su sai na misin ɗin jaka guda ɗaya. At least sai da na ɗauki wajen kwana 5 da na je na complain a airport, na yi misin ɗin jaka na guda ɗaya. Sai da na kai wajen kwana 5 sannan sai aka kawo ita har inda nake, amma suka kawo. Masha Allah. So wannan shine kalubalen da ka fuskanta a hanyar shigo ka karatu a India. Gaskiya. So masha Allah, Allah ya kyauta gaba. So yanzu kana da abokanai ne 'yan India? Indiyawa? To akwai wani abokina guda ɗaya, amma gaskiya ban rike sunansa ba, da yake sunan nasa. Okay, ba ka rike sunan shi ba. Sunan nashi akwai ɗan wahala. Haka ne. So yanzu before shigowanka India, akwai wasu gurare da kake burin zuwa ne wanda kake jin sunansu a Najeriya in kana Najeriya? Ƙwarai ma kuwa. Kamar wani guri? Ina so in je, farko dai ma a babban abin inda nake so na je, ina so na je Mumbai. Mumbai City, haka ne. To daga nan kuma ina so in je irin su Rajasthan, irin su Jaipur, Taj Mahal, irin dai tourism gurare haka. Masha Allah. To yanzu a zuwanka na sati biyun nan me ka fuskanta, ko kuma ce me zaka iya gaya min bambancin kasar India da Najeriya a dan wannan takin lokacin da ka zauna? To akwai bambance wanda ni dai a nan dai bai kamata in faɗe su ba. Ai ba matsala. Wani bambanci in na faɗa zan iya ba ma ƙasa ta matsala. To ai nan idan ka faɗa muna korafi ne da su ƙasar tamu, saboda shugabanninmu da dama suna zuwa ƙasashen wajen suna ganin ci gaban, amma kuma muna zaɓar tasu ba sa yi mana abin da ya dace a ƙasashen namu. To mu student da muke rayuwa a ƙasashen wajen, abu ne mai kyau idan mun ga abu ci gaba a ƙasar India ko kuma wata ƙasar daban mu dinga faɗa, saboda su shugabannin namu su san cewa akwai gyara a tattare da su sosai a ƙasarmu. Gaskiya ne, gaskiya dai da akwai bambanci sosai tsakanin Najeriya da India. Ni na ga bambanci sosai, kuma abin da ya bani mamaki ana cewa a shekara ɗaya aka bamu yancin kai ko? Tazaran mu da su shekara 3 ne. Shekara 3 ne ko? To amma gaskiya yanzu sun bamu tazarar da sai mun shekara 50 ma kan mu kamo su. Wallahi. Gaskiya ne wannan. Akwai abubuwa da dama wanda ba ma za su faɗi ba. Wallahi. Sai dai a da akwai. A zuwan ka na sati biyu. Sai dai bari. To Allah ya ka mana gyara wannan kasar tamu. Allah ya ka mana ɗauki. Allah ya sa su gane shugabannin namu su yi mana abin da ya kamata. Yanzu kana da budurwa ne? Ni ban da budurwa. Ko a gida Najeriya baka da budurwa? Ina da budurwa a gida Najeriya. To kafin ku to kun yi alƙawarin aure ne ko ba kai mata alƙawari ba? To mun yi alƙawarin aure. Kun yi alƙawarin aure? To yanzu idan ka koma Najeriya ka samu cewar ta yaudare ka ta yi aure, ya za ka yi?
sai in yi haƙuri. Haƙuri kawai zan yi. Haƙuri za ka yi? Iya haƙuri kawai za ka yi? To me zan yi? Ba ni da abin da zan yi. Haka ne gaskiya. Sai ka yi addu'a Allah ya baka wata. To insha Allah hakan ma ba za ta faru ban Allah yadda za ka koma ka same ta cikin ƙoshin lafiya. To masha Allah yanzu iPhone 15 ta fito. Kafin ka to ka siya wa bebin taka ne ko kuma daga nan za a siya a tura mata? Sai dai a siya mata daga nan a tura mata. To ba damuwa. Yanzu akwai wani ɗan tsokaci da nake so ka mana akan iPhone 15. iPhone 15 ta fito, wani za ka faɗa mana ci gaban da za ta kawo mana da kuma ɓata tarbiyya da za ta kawo mana a zamantakewar mu na kamar yadda ake ciki yanzu a ƙasar mu. Kai ka san yadda waya take lalata tarbiyya. Akwai wanda yana nan yanzu da burin yana son wata yarinya ta ki amincewa da shi, amma zai iya bi ta wannan hanyar ya siya mata wannan wayar domin ya cimma burinsa. Haka ne, ana samun wannan abubuwan hakan, amma problem ɗin ai daga wajen matan ne. Me dole sai ke riƙe wani iPhone ko kuma to iyayenmu suna bawa za mu ce ‘ya'ya mata tarbiyya sosai, amma kuma akwai cewar iyaye su ƙara dagewa duba da yanayin yadda zamani ya canza. Yarinya za ta sa hijabi ta fita, amma tana kafin ta hauna za ta cire hijabin, za ta fita da shigan da ta ga dama. So kuma za ka ga yanzu wannan iPhone ɗin yadda take yanzu, yarinya tana da iPhone X Max tana jin ta babban yarinya, to ina imagine wanda take da iPhone 14. Kaga ai shine babban matsalar da muke fuskanta yanzu. Kasashe da dama fito da wayan sun hana amfani da ita, kamar irin su China da irin su ina ne Paris Saint-Germain ne, duk sun hana amfani da ita, amma mu ka kasan mu yanzu wa bata aiki. To ba damuwa dai, Allah ya sa mu dace. To shikenan masu kallon mu, insha Allah a nan zamu ajiye tattaunawar namu. Ku ci gaba da bibiyan mu a shafukan sada zumunta, ku ci gaba da danna mana liking da subscribing da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun dora. Mun gode da gayyata sosai Malam Najib. Allah ya sa wa karatu albarka. Masha Allah.